kafin ki san komai sai kin haye wasu jarabawoyi guda 2 ko 3 da za mu yi miki. Wasu irin jarabawoyi za ku mun? Koma akan wani dalili? Sai Barita ta murtike fuska sannan ta ce, ba ko da yaushe ake tambayoyi ba, komai yana da lokacin sa. Sau tari shiru ma amsa ce. Yanzu za ki tafi ne zuwa ɗakin ki, za ki koyi wani darasi a wajen abokiyar zaman ki. Barita na gama faɗin haka sai ta tafa hannayenta su biyu. Nan take wata badakariya ta shigo. Wani irin kallo Barita ta yi mata a daidai wannan lokaci. Sai kawai ta kama hannun Ilela ta tashe ta tsaye sannan suka fita. Suka nufi inda jerin ɗakunan fursunonin gidan yake. A wannan lokaci gabaki ɗaya fursunonin wannan gida suna cikin ɗakunan su. Kowanne ɗaki daga cikin waɗannan ɗakuna na da lambar sa. Sai da aka wuce sama da ɗakuna 40, sannan aka iso inda ɗakin da za a sa Ilela yake, wato ɗaki mai lamba 41. Ko da isowar su kofar ɗakin sai wannan badakariya ta ɗauko mukulli a cikin aljihunta. Ta sa a jikin kofar, sai kubar kofar ɗakin ta buɗe. Kofar na buɗewa sai ta hankala Ilela ciki, sannan ta jawo kofar ta rufe da mukulli. A cikin wannan ɗaki, wata mace ce a kwance akan gado, ta rufe fuskarta da mayafi. Duk da jin karar buɗe kofar wannan ɗaki, amma hakan bai sa ta farka daga baccin da take ba. Sai Ilela ta matso inda take, ta kura mata ido tana kallanta. A daidai wannan lokaci fuskarta a rufe ta ce mata, sanni da zuwa jaruma Ilaila, ina miki barka da zuwa mugun gida. Zauna akan wannan karfan gadon mu yi magana. Ba tare da wata gardama ba kuwa, sai Ilaila ta ji ta zauna akan wannan gado. Zaman take da wuya sai wannan mata ta miƙe zaune, sannan ta buɗe fuskarta. Ko da Ilaila ta yi arba da ita, sai ta kamu da tsananin mamaki. Sannan ta firgita, bata ma san lokacin da ta matsa can baya zuwa ƙarshen gadon ba. Sannan ta dube ta ce, Nazima, dama baki mutu ba? Kina nan a raye? Sai kuwa ita ma ta dube ta ce, ni ma kaina ban san cewa ban mutu ba, sai da na farfado na tsinci kaina a wannan waje, cikin wannan kurkuku. Idan baki manta ba a lokacin da aka tura mu dajin Hasarul Salas domin ceto rayuwar Yarima. An haɗa mu da jarumai mata, amma kuma mu uku muka isa dajin a raye. Ni da ke da kuma wata jaruma wadda ta fi mu ƙarfi da kuma iya yaƙi. Wacce ta rufe fuskarta har muka rabu da ita? Ba mu ga kamanninta ba. To ba wata bace wannan jarumar face, bari ta shugabar dakaru mata ta wannan kurkuku. Ko da ta zo nan a zancenta, sai ta ga Ilela ta yi shiru, tana kallon ƙasa tana tunani. Sai Nazima ta taba kafarta sannan ta ce, shin wai kina tare da ni kuwa? Ilela ta gyada kai ta ce, ina tare da ke dan bani lokaci kaɗan. So nake na tuno da duk abubuwan da suka faru a dajin Hasrul Salas tun daga farkon tafiyar mu har zuwa dawowar mu. Kin sani cewa yau tsawon shekara 6 kenan. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Ilela ta rufe idanunta ta ci gaba da tunani kamar haka. Abin ya faru ne a wata safiyar Juma'a a cikin kasuwar birnin Misra. A wannan lokaci kasuwar ta cika makil da mutane maza da mata, kowa yana ta harkokin kasuwanci. Kawai sai aka ga dakarun gidan sarki su hudu sun shigo cikin kasuwar akan dawakai, dauke da wasu takardu suna watsawa mutane. A wannan lokaci Ilela na tsaya kofar wani shago tana siyan kayan rafi. Ko da aka watso takardun gabanta, sai ta sunkuya ta dauki guda daya, ta fara karantawa kamar haka. Domin samun ci gaban wannan labari, za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mega Dub Studio TV.